Pop, ka san abin da yake kona mun rai? Gurgu me kwace gurgu ya bi ni ya falle ni ya kama mun yi kwace abun awa. Dole sai mun gyara wannan gurin fa hanya ba irin bokayen nan bane ba. Ba yadda za a yi wannan gana fa kama mun fa mun fi shi gudu mun fi shi komai ba. Wannan ya kona mun rai. Ha falle ne. Gaskiya ba sa'a ne ka gane? Ba sa'a ne. Amma za a samu sa'a. Ana awa yarinya. Za a samu alheri fa. Mata ake ciki ne to ya gari ya aiki mun ga wuce ki ne ko maga kin mun shi sa na ce bari in zo in same ki ga ya mata dai ko ma waye ni ka gane dai kin gane ba wai wani lokaci ne ruwa a takaice dai wannan abokin na wani ya ga tafiyar ki da tsarin ki gaba ɗaya kin yi mai kin gane to kuma shine da ya ce bari mu zo sai faɗa miki abin da yake rai shi kin gane ni yanzu mun fito ruwa ta ba amma ki ban nan ba ki ban wai ki sai in sa miki ta in ya sunan ta gida sai mu waya ko ba haka rana da wata suna da haske bimbiya ta seke soyayyar mu warraba da Allah wasare you can only run Get down, I said. Kneel down. Dan Allah ku ruba mana askiri. Kneel down. Ni maraya ne wallahi. Maraya? Mu zaka kai maraya ne? Yaran nan wurin yan bijilanci ya kamata mu kai su. Wurin yan sanda ya kamata ma kai mu kai su. Wai me ya kamata mu yi yaran nan ne ma wai? Kan ka san me ya kamata mu yi yaran nan? Kamata mu danne su mu yanka. Wallahi mun dena wallahi. Ni za ku ga kun dena? Wallahi. Wallahi. Ka san me ya kamata a yi? Shikenan. Su kashi. Ina fuskanci kai kamar kun tsorata ko to na rantse da asamar daga rana irin ta na sake ganin ku a area nan ko sai na tsuwar baban tashi kore. Wuya za mu barau ba kananin yan iska yaran anguwa su rinka mutane kwaci a gaba gane ma bar ma an ji kida na ai ya fi sauki sai ba ali kan sai kan dai ko ma dai me sun yashe ni sun yashe ka hey jarba PA yaya sun yashe ni ma obene ko wai da Allah in tambaye ka kai me yasa mayan aji asa ciwa ne kai ba wani abu za mu dauka waya ce banza waya ce dar waya ce karshe ta ku kawo kudi one time wayoyi nawa muke kwata mun taba cin waya ai lokaci ne kana gani wayar da muke tunanin ma mun kwace wajen wannan yaran nan mutanen nan da suka kwace suka ba wannan yarinya wayar su karshe da muna ganin da muka kwace wayoyin nasu muna ganin mun sha har gida aka bi mu aka zo aka dauke ta da aka yanke na kafa tsautsayi ne wannan aiki to kaga ni wallahi ban karasa ta waya ba ban ƙara kwace waya ba na san in na kwace ma wallahi wannan kwacewa so na za mu kwace mu za mu kwace kaga daya ka ji akwai shawara ka gane akwai wani aiki da nake yi dan doka lunguna nake bi in kawo mutum ci dan doka ne ni ana dan rage min ita 150 mu samu mu dan rage ta ina da riga guda ɗaya sai in baka shi za mu zo mu gwada 50 100 me zamu da 50 100 muna manyan yara da Allah haka ake rage ta mu dan dinka cin kalawa mun fi kana gani haka za mu kare kullum a ta kama mu ni na fara gajiya wallahi ba za mu haɗa balansa 50 100 ba eh dai kai mu je mu gwada dan dai kawai ka ce dan fara rage ta ko ya kace yanzu hakan za mu je mu to ya kake dole haka za mu mu je mana ya kawai Hey, nagode. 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 Kuɗi korai. Na ce kuɗi korai. Sorry sir, na sha'afa ne. You're under arrest. Kai shafa aiki. Kai? Kana ɗan doka kana magana kuɗi korai? Ɗan fasi ne kai? Me, I go hard on the beat. I start to kill at the start of the beat. I live this man, them day on the beat. Always come correct, I'm my head on the beat. Ha, #1 spot on the beat. My energy makes the light spark in the beat.